Wannan shine part 3 a cikin jerin bidiyoyin da nace zan muku. Amma kafin nan, ku danna mun subscribe a YouTube channel na YADDA Hausa, idan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbi. Ku shiga cikin bidiyo. Da fari ka je dialer na waya naka. Bayan ka je dialer na waya naka, za ka yi dialing na code ɗin *312, sai ka sa *100, za ka sa hash, sai ka yi clicking akan layin ka na MTN sim 1. kun ga za su baka 1 gig akan naira 200 kacal. So za ka yi active na 1 gig naka nan, kuna gani. Za ka dana number don ka yi activating na wannan datan da za ka sa naira 200, kuma datan nan 30 days yake yi before ya expire. Wannan shine a takaice wannan bidiyo, amma kar ku manta da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbi. Na gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.